Labarina, Labarina. Na faɗo shi to karfi za na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai da ma labarin duniya kenan wata rana ayo dalawa wata rana ko ayo ko kayo labarin soyayya ba ƙarya ba matsala ta soyayya ban shirya ba rama da hali ban somo ba wannan kaɗan ne daga labarina labarina soyayya wata kalma babban zance wasu ma zato suke yi na zauce wasu ko suna ta cewa na nace wannan labarin soyayya ne Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajar YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Suna da Kar ku manta, Media Suite TV.